Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan kuna lafiya. Bayan dadewa da nayi a cikin wannan channel din ban kawo muku bidiyoyi ba saboda wasu matsatsan. Yau bidiyon da zan yi muku shine akan FS Studio Mobile version 4.1.2. Na san da yawan ku za ku ga wannan FS Studio din ya canza muku bayan da ku saba ganin shi ba. To idan kuna amfani da FS Studio Mobile za ku iya zuwa ku yi updating din shi, idan ku yi updating din shi za ku ga ya zo muku da sababbin abubuwa kamar yadda ku gan shi a nan wurin. Yanzu bari an tafi kai tsaye kan abubuwan da nake son da nuna muku a cikin wannan sabon version na FS Studio Mobile. A nan wurin za ku ga sababbin abubuwa kamar nan wurin da za ku ga project. To a jikin project din nan za ku ga da bambanci da wancan FS Studio Mobile wanda kuke amfani da shi, za ku ga babu wannan abun a jikin shi. Project din nan zai taimaka muku sosai wurin duba wasu abubuwa a jikin FS Studio Mobile, kamar lokacin da kuka dauka kuna yin kiɗa da kuma yanayin tsayin kiɗan ku yaya yake, da lokacin da ku fara. Abu na biyu shine nan Teams, wato wannan kalan da kuka FS Studio Mobile ya canza ba irin wancan ba. Idan kuna son ku canza Teams na cikin FS Studio Mobile wannan sabon version da suka yi wannan, idan ku shigo seti bayan kun je kun yi updating din shi, sai ku duba gashi nan za ku ga nan wurin gashi nan user interface. Idan ku zo daidai wajen user interface za ku ga akwai Teams, da kun shige shi za ku ga akwai Teams kala-kala a ciki. To za ku iya zaben duk kalan Teams din da kuke so, misali kamar wannan idan na sa za ku ga kalan shi ya canza, idan na sa wannan ma za ku ga kalan shi ya canza. Ga su nan dai za ku ga Teams dai kala-kala a cikin FS Studio Mobile wanda za ku ga da babu irin su, to a ciki yanzu za ku ga sun sassa su. Yanzu bara an tafi kai tsaye kan abu na uku. Da zaran kun taɓi MT kun je za ku buɗe sabon project, to a daidai wannan wurin za ku ga akwai wasu zaɓuɓɓuka da da babu, misali kamar nan wurin da za ku ga akwai key. Wajen key din nan zai taimaka muku wajen shigar da kalan key din da kuke son ku yi amfani da shi a wurin haɗa kiɗa. A kowane kiɗa yana da kalan key din da ake yin amfani da shi wajen yin haɗa shi, musamman idan za ku sa murya autotune za ku iya zuwa ku zaɓi key din da ku yi amfani da shi wurin haɗa kiɗa, sai ku sama wannan autotune din. In zuba ran tafi kai tsaye kan abu na hudu. A wancan FS Studio Mobile na da wanda kuke amfani da shi za ku ga babu wayannan abubuwan guda biyun nan. Ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan channel mai suna AS Studio, yan Allah da zan yi muku bidiyo a kansu. Wanda ba su yi subscribing ba su taimaka su yi subscribing, wanda suka riga suka yi subscribing, sharing suna yin liking suna